Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana na faɗin duniya baki ɗaya, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan gidan Darul Dalili Foundation TV 3, gida mai albarka mai ɗimbin jama'a alkhairi. Wato abubuwa wanda suke ta tafiya na sirri kaman mata masu saye da kayayyaki a cikin gida. Duk irin sana'an da kike yi a cikin gida, ko kina dafa abinci ne, ko kina sayar da kayan miya, ko kuma kina sayar da wasu kayan cikin gida dai haka, duk irin kaya da aka ce mata tana sayarwa a cikin gida, to ga sirrin da zan bada na samun falala wajen wannan kasuwanci. Da yawa za ka ga mata suna saide-saide a gida, amma daga ƙarshe a ci bashi, a zo a karɓa kuɗinta, abu ya zo ya tarwatse, ta zo tana ta masifa, da ƙyar wasu kuɗi su dawo, kafin nan ma kasuwa ta tarwatse, duka kaya sun ƙare. To da yardan Allah in kin aikata wannan, duk wanda yake mugunta ya zo yi, ba ya zo don ku yi hulɗa ta arziki ba, to insha Allahu ta'ala ko ya gwada karɓan kuɗinki ba zai iya karɓa ba, ko ya gwada ɗaukan kayanki bashi da niyyar zai je ya kawo miki don ya karya ki, wallahi ba zai yi ba, ba zai yi ba. Kuma duk yadda ki so ki sayar da mutum, in dai har ya yi niyyar zai cutar da ke ne don ya tarwatsa miki kasuwa, wallahi shi ma ba zai yi ba. Duk harkan da ke sa gaba ta kasuwa za a samu, kuma za a sayar, kuma za a samu sauƙi da yardan Allah. Sirri ne na kasuwa mai kyau. Wato ƙasan gidan turuwa ke samu guda 7. Amman a samu gidan turuwa, babban gidan turuwa, wanda yake gidan turuwan nan lallai tsohon gidan turuwa ne, ba kuma na wasa ba. To irin wannan za a samu guda 7. Sai a haɗa ƙasan waje ɗaya, sai ki saya zabuwa. In kika saya zabuwa, to sai a yanka ta. In an yanka, sai a fige ta, a gyara. Sai a samu allo a rubuta: wa'azin fin nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli damir yatina min kulli fajjin amiq rabbana innaka jami'un nasi. Wato ma'ana idan aka zo yatina min kulli fajjin amiq, ayan ta ƙare, sai a ƙara da rabbana innaka jami'un nasi. Shine cikon sirrin kenan. Kowane sirri da yadda yake zuwa, wannan sirrin haka yake shi. Haka za a yi rubutun nan ƙafa 100 da guda 2. In an rubuta shi ƙafa 100 da guda 2, sai a wanke wannan ruwan rubutun, da shi za a dafa wannan zabuwa. In zabuwan ya dafu mai kyau, sai ki zauna ki cinye wannan zabuwar duka, amma kar a ci ƙashi. A tara ƙasusuwan waje ɗaya. Wannan ƙasusuwan waje ɗaya da aka tara, sai a haɗa shi da wannan ƙasan gidan tururuwan, sai a samu wani farin ƙyalle, sai a ɗaure su waje ɗaya, sai a tafi wata babbar kasuwa wadda take ci kullum, ko kuma wadda take ci sati-sati, amma ya zama dai babban kasuwa ne. Sai a roƙi Allah da sana'a da kina yi ta cikin gida, abubuwa na taɓarɓarewa, kuɗi na jama'a suna tarwatsewa a hannunki, Allah Ubangiji ya daidaita miki wannan sana'an naki. Allah ya kawo miki kwastomomi na arziki. Allah shi kawo kuma sana'a mai kyau wadda za ta zauna a hannunki, ba za ta tarwatse ba. Duk irin wani sana'a da kina yi, kowane irin abu ne kina sayarwa, ki ci gaba da sayarwa. Sai a tofa, sai a jefa wannan ɗaurin da aka yi na tsumman nan da aka sa ƙasan gidan tururuwa a cikin ramin nan da aka tona cikin tsakiyan babban kasuwa, ko tsakiyan babban kasuwa, ko gefe, ko ta gabas, ko ta yamma, ko ta kudu, ko ta arewa, in dai cikin babban kasuwa ne, duk inda aka binne ya yi. Ya kasance dai a cikin babban kasuwa ne kawai. To in an sa wannan sirrin an binne shi, shi kenan. Wallahi daga ranan kuma kasuwa ya buɗu. Dukkan abin da aka sa gaba za a samu sauƙinsa, kuma za a samu ciniki mai kyau, mai albarka, kuma Allah zai kawo mutanen arziki da za a ƙulla harka da su. Duk wadda take saide-saide a cikin gida, na ba da wannan fi sabilillahi zuwa gare ta. In ka ji ka ɗauka ka ba matanka in tana yi, in wata 'yar uwarka tana yi, ka ɗauka ka ba ta. In ke ji ke ma na ba ki fi sabilillahi, ki ɗauka ki aikata. Wannan sirrin yana da matuƙar alkhairi insha Allahu ta'ala. Allah ya sa mu dace.